duk macen da take buƙatar ƙarin hips ko ƙarin breast ko gyara su, to wannan magani ta yi ƙoƙari ta haɗa shi ta yi amfani da shi, domin yana da kyau. Kuma dukkan macen da ta yi amfani da shi za ta yi mamaki kwarai da gaske, kuma cikin ƙanƙanin lokaci ake ganin sauyi. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina yau kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Idan kana buƙatar iyalinka ta ƙara hips, ƙugu kenan, ko ta ƙara breast, mamanta su ciko ko da sun zube su dawo su tsaya, ko kuma ƙanana ne ana so su ƙara girma, to wannan hanya ce wanda 100% ba ta da side effect. Za a iya amfani da ita ba tare da wata matsala lokacin amfani da ita ba, ko kuma bayan an gama amfani da ita a samu wata matsala kamar yadda na turawa suke. Wannan 100% ba ta da matsala, za ki iya haɗawa ki amfani da shi. Amma kafin nan, idan yau mutum ya fara ziyartar wannan channel namu, ya yi ƙoƙari ya yi subscribe, ya danna ƙararrawa saboda kar ya rasa muhimman bayanai da muke ajiyewa. Da farko, abubuwan da za ki nemo abubuwa ne guda 5. Abu na farko shine za a samu 'ya'yan hulba cokali 3 babban cokali, za a samu 'ya'yan shammar cokali 5 babban cokali, za a samu 'ya'yan kammun cokali 5 shi ma babban cokali. Za a haɗe su guri guda sai a daka sosai sai ya yi gari, sai a samu mazubi mai kyau sai a zuba a ciki. Sannan abubuwa guda 2 ragowa, za a samu man zaitun, sannan za a samu man kwakwa. Yanda za a haɗa: man zaitun za a samu ƙaramar kwalba 30 ml, sai a ɗebi rabi. Shi kuma man kwakwa za a samu 30 ml ɗin sai a zuba gaba ɗaya. Idan an fuskance ni, man zaitun ɗin rabin man kwakwan da za a zuba, yawa sai a haɗe su guri guda. Wancan gari da aka haɗa za a rika ɗiban ƙaramin cokali, za a zuba a nono ko a yogurt ko kuma a madara ta ruwa, a sha da safe bayan an karya, sannan a sha da daddare bayan an ci abinci. Shi kuma wannan mai da aka hada, a lokacin da za a kwanta, mace za ta tsiyaya a hannu, za ta shafe mamanta da shi gaba daya zuwa safiya, sai ta sa ruwa sai ta wanke. Haka za a rika amfani da shi. Allah yadda ya hada ki rika amfani da shi, cikin kankanin lokaci za ki ga sauyi, idan kuma ki samu biyan bukata gwargwadon yadda kika ga sauyin yayi miki, sai ki daina amfani da shi. In kuma wanda kika hada ya kare, sauyin bai ishe ki ba, sai ki kara hada kamar yadda muka yi bayani, ki ci gaba da amfani da shi har ki samu sakamakon da kike so. Allah ya samu dace, Allah mana muwafaka. Sannan yan uwa, idan ana jin daɗin shirye-shiryen mu wannan tasha mai albarka, kar a manta a rika like, yana karfafa mana gwiwa. Ku yi subscribe, ku danna kararrawa domin kasancewa da shirye-shiryen mu a duk lokacin da muka aje su. Wanda yake da tambaya ko karin bayani zai iya aje mata akwatin aje sakonni.